Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Yau ga ni ɗauke da sirri na habbatussauda. Habbatussauda wani garin magani ne wanda wasu sun san shi wasu kuma ba su san shi ba. To garin habbatussauda kamar yadda kuke gani, gari ne wanda yake nan yana zuwa ‘ya'ya ne ana niƙa shi, wani kuma yakan zo a garinsa wanda ake sai da shi a shagungunan magunguna na Islamic, wanda yau nake so na yi ƙarin haske ko kuma ƙarin bayani ko kuma na koya wa mutane hanyar da ake amfani da wannan garin habbatussauda domin magance wasu cututtuka da suke damun mutane a cikin jikinsu. Shi garin habbatussauda yana nan kamar yadda kuke gani, baƙi ne kuma yana da matuƙar amfani sosai ga lafiyan jikin ɗan adam. Garin habbatussauda garin magani ne wanda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi magana a kansa, wanda yake magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam, wanda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce habbatussauda yana magani dukkan wani cuta, sai dai cututtuka guda biyu ne wanda habbatussauda baya warkarwa. Wannan ciwo kuwa sun haɗa da mutuwa da tsufa, shi ne kaɗai garin habbatussauda ba zai yi magani ba. Garin habbatussauda kamar yadda kuke gani, idan kuka bi ni sannu a hankali zan karanto wasu daga cikin fa'idojinsa da kuma yadda za a yi amfani da shi domin magance wasu cututtuka da suke damun mutum a cikin jikinsa baki ɗaya. Garin habbatussauda zan yi bayani a kansa ne don wasu su ƙaru, kuma na ga da dama sukan kawo matsaloli game da wasu cututtuka da suke damun musamman mata da ƙananan yara da kuma waɗanda suke fama da mugun mafarki da kuma sihiri da makamantansu. Garin habbatussauda bi'iznillahi ta'ala zai warkar kuma zai karya sihiri, sannan kuma zai magance matsala na yawan firgita ko kuma mugun mafarki da makamantansu. Ku bi ni sannu a hankali, zan yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya da yadda za a yi amfani da wannan gari habbatussauda, wanda a wani bidiyo a baya na yi bayani a kan garin habbatussauda a taƙaice, wanda yau na ɗauki lokaci ne na musamman zan yi bayani filla-filla yadda kowa zai fahimta. Sa'annan ku kasance tare da mu har kullum, ku yi subscribing channel ɗinmu kamar yadda muke buƙata kullum, ta yadda za mu iya kawo dukkanin wasu sirrika da za su amfanar muku game da dukkanin wasu abu da ya shafi lafiyan jiki da kuma fassarar mafarki kamar yadda muka saba a wannan channel ɗin. Idan kuka kasance kuka yi subscribing channel ɗinmu, to duk lokacin da muka ɗaura bidiyo a kan wasu karatu ko wani ilimi da za ku iya ƙaruwa da shi, za ku samu labari, kamar yadda za ku iya taɓa ƙararrawar sanarwa ta yadda dukkanin wasu shirye-shirye ko kuma dai wani karatu na musamman wanda za mu ɗaura za ku samu labarinsa. A wannan channel ɗin nan muna yin fassarar mafarki, sannan kuma muna sako addu'o'i da sirrika na magunguna da kuma addu'o'i na neman tsari da dai sauran addu'o'i na farin jini da sauransu, wadda ba sai an yi amfani da wasu hanyoyi da suka saɓa wa shari'a ba, wanda za a yi amfani da addu'o'i ne kawai. Duka wannan yana ɗauke ne a cikin wannan channel namu mai albarka na fassarar mafarki. Idan kuka kasance da mu, za ku samu ƙaruwa sosai dangane da dukkanin wasu hanyoyi da za ku samu sauƙi game da al'amura na rayuwa. Alhamdulillah. Wannan zan fara da ciwon ulcer. Habbatussauda yana maganin ciwon ulcer ga waɗanda suke fama da ciwon ulcer. Habbatussauda ga yadda za ka yi amfani da shi idan kana fama da cutan ulcer. Cutan ulcer wani cuta ne wanda mutum yake kamuwa da shi a wasu lokuta a yayin ɗaukan lokuta kamun ya ci abinci. To wannan ciwo yakan farawa ne ta wannan lokaci ɗin. Sa'annan kuma abubuwan da suke tada shi shine yaji da cin abu mai tsami ko kuma cin abu soyayye, wanda za ka ji yana sukanka a cikin ƙirjinka hagu da dama, ko kuma ya kama maka gadon baya, ko kuma ya sanya maka kasala da dai makamantansu. Habbatussauda kamar yadda za a yi amfani da shi game da maganin ulcer za a ɗibi habbatussauda a sa a baki, a sha shi da ruwa,
sa'annan kuma za a iya sa garinsa a cikin kunun koko a sha shi, amma ba a sa shi a cikin madaran shayi ko makamantansa, ba a sa shi, sai dai a sa a shayi empty, ba za a haɗa shi da madara ba. Wannan zai magance matsalan ciwon ulcer wadda wasu kan ce masa gyambon ciki. Sa'annan shi za a iya amfani da shi sau 3 a rana, za a iya kuma amfani da shi da safe kamun a karya, za a iya shan sa. Sa'annan kuma zan sake kawowa kuma dangane da akan wannan yanayi, za a iya amfani da garin habbatussauda wajen karya sihiri, wadda idan mutum yana da wani sihiri a jikinsa, yana amfani da habbatussauda, ma'ana yana shan sa sa'i da sa'i, kullum musamman da safe kamun ya ci abinci, ya ɗibi garin habbatussauda ya sa a bakinsa ya bi da ruwa. Wannan yana lalata wani sihiri wanda jiki yake ɗauke da shi da dai makamantansu. Sannan shi garin habbatussauda yana magance matsalan infection na mata, wato ciwon sanyi wanda yake damun mata a mara, wanda za a ɗibi garin habbatussauda a tafasa shi a cikin ruwa, mace za ta shiga cikin ruwa, ma'ana idan ta tafasa shi ta sauke, ya ɗan yi sanyi amma ba sosai ba, ta sa shi a cikin wani kwano ko daro ko wani abu mai girma wanda za ta iya shiga ciki ta zauna. Wannan zai magance cututtuka da suke damunta a mara da kuma wasu cututtukan da suke damun mace a farjinta, ma'ana ko ƙuraje ko kuma dai warin gaba da makamantansu. Insha Allahu garin habbatussauda zai taimaka sosai. Sai kuma waɗanda suke fama da matsalan yawan mafarki, mugayen mafarkai, garin habbatussauda zai taimaka ƙwarai da gaske ta hanyar yin hayaƙi da shi a yayin da aka zo kwanciya. Za a iya sanya garin habbatussauda a cikin garwashi na wuta a turara jiki da shi. Wannan yana magance matsalan mugun mafarkai da makamantansu. Sa'annan garin habbatussauda yana magance matsala na basir, kamar waɗanda suke fama da basir, su ma za su iya ɗiban garin habbatussauda su dinga shan shi a ruwa sau 2 ko sau 3 a rana. Wannan shi ma yana taimakawa sosai. Wannan hanyoyi da muke bayarwa hanyoyi ne waɗanda aka jarraba su kullum, kuma aka ga ci gaban al'amuran wannan magunguna ɗin, kuma har wa yau kuma ana kan jarraba su kuma ana samun nasara. Sa'annan garin habbatussauda zai magance cututtuka da dama a cikin jikin mutum, ma'ana ko da ciwo ya kasance kamar ciwon nan na zamani da ake kiransa da HIV, garin habbatussauda zai taimaka sosai wajen magance wannan matsala a yayin da mutum ya ɗauki tsawon lokuta yakan sha shi. Garin habbatussauda idan ka sha shi yana game dukkanin jiki kuma yana ratsa dukkan jiki, shi yasa ake so mutum ya yi amfani da shi mai ɗan dama, ma'ana ya ɗauki lokaci yana amfani da wannan garin habbatussauda. Sa'annan garin habbatussauda zai magance matsaloli kamar yadda na yi bayani a baya, matsalan yawan mafarkai, mugayen mafarkai da makamantansu. Sannan kuma zai iya magance matsalan rashin bacci. Akwai wasu mutanen da idan dare ya yi ba sa samun yin bacci sakamakon wasu al'amura wanda ba za su iya ganewa ba, haka kawai sai su ga bacci baya zuwa musu da makamantansu. Garin habbatussauda kamun ka zo kwanciya yana da kyau ka ɗibi kaɗan ka sa a bakinka, ka bi da ruwa kamar dai cikin cokali haka. Idan ka sha shi insha Allahu ka kwanta bacci, in ka kwanta za ka samu bacci mai ni'ima, kuma ba za ka yi mafarkai ba wanda za su ɗaga hankali da sauransu. Garin habbatussauda yana magance matsalar rashin bacci ga waɗanda ba sa samun yin bacci sakamakon ko dai yawan tunani ko dai wasu abubuwa na rayuwa na yau da kullum. Garin habbatussauda yana da matuƙar fa'ida sosai. Wannan yana ɗaya daga cikin kaɗan daga cikin fa'idojin garin habbatussauda. Sannan akwai wasu hanyoyi da ake harhaɗawa da wasu garin magunguna kamar irin su tafarnuwa, ko a haɗa shi da zuma. Kamar yadda aka fi amfani da shi game da magani na ulcer, akan sa garin habbatussauda a cikin zuma a dinga shan shi cokali ɗaya safe da rana da yamma. Kamar cututtukan da ya shafi jikin mutum wanda mutum bai san wani irin cuta ba ne, zai iya haɗa garin habbatussauda da zuma
ya dinga shan shi safe da rana da dare. Amma wannan haɗi ga yadda ake yin sa: za ka samu zuma ne mai kyau, ka samu garin habbatussauda ka zuba a ciki, ka samu garin kistul hindi wanda ake sayarwa a chemist na Islamic ko kuma a magungunan gargajiya wanda ake ce masa da sanya. Garin sa za ka iya zubawa a cikin wannan zuma da garin tafarnuwa wanda yake magance matsaloli da ya shafi jiki da cututtuka wanda ba a san kansu ba. Mun gode.